Tunda Allah ya sa na zama ɗan majalisa, to don haka yanzu a gidan nan har mai gadi kowa turanci zai ringa yi. To za a dinga zuba turanci saboda kar in je in tashi a majalisa. Aji ina kin gani duk ba zai yiwu fa a ce wani good go bad ba zai yiwu ba. Daddy. Elele. Ina yini? Lafiya lau. Are you coming back from school? Daddy, ai wannan turancin da kai ai ba daidai kai ba. To, da gyara a ciki kenan. Ai turancin naka ba daidai bane, ga tunan ka tambaye ta. To, ke da kike min dariya. Daga ƙauye muka zo ni da ke, kwanda ita a birni aka haife ta. Ke ki je mu in ta yi daidai. Faɗi daidai na ji. Ai to, abin da za ka faɗa. Wanda ya dace da maganar da za ka yi. Shine, are you back from school? Ke haka ne? Ƙwarai mana Daddy, daidai ta yi mana. To a ina kika koya? Ɗauki ne daga Come and Learn English. Ga duk wani mai buƙatar ya iya magana da Turanci, ga littafin koyon Turanci. Daga kundin rubutun ilimi na Anas Nasir. Ga hikimomi daban-daban na koyon Turanci. Come and Learn English? Sunan littafin kenan. Sunan littafin kenan? Ka zo ka koyi Turanci. To in Allah ya da in na dawo ko ke ce Turatu uwar Turanci. Na Turance ki wallahi. Come and Learn English, littafin koyon Turanci a sauƙaƙe na koyon Turancin manya da kuma yara. Haka zalika muna gabatar muku da kamus don Oxford Dictionary a harshen Hausa domin lakantar kalmomi masu tarin yawa na Turanci da na Hausa. Hello guys, I am back. To, yes. Mai gida, sannan zuwa. Yawa. Na ji kaman wannan turancin, kai ne kuwa kai wannan turancin? Yes, I'm the one. Daughter, you and your teddy bear. To, come and learn English. Come and Learn English na Anas Nasir, littafin koyon Turanci. Da kuma kamus ɗin Oxford Dictionary a harshen Hausa domin inganta iliminku na harshen Turanci. Domin ƙarin bayani sai a kira ma waɗannan lambobin waya. Assalamu alaikum. Yan downloading yan kwamfuta da mu da ku abokan kasuwanci ne. Mu gudu tare mu tsira tare. Wannan fasta ta nisan dare za mu so mu siyo muku da ita cikin satin nan. Idan kuka siyo wannan fasta kun ba mu haɗin kai. Fasta ce da muka kawo muku ita cikin farashi mai sauki, ba a farashin da kuka saba ganin fastocin mu ba. Wannan fasta za ku same ta a dukkanin wajen dilolin mu. Idan muka siyo wannan fasta hakan zai taimaka mana kasuwanci tsakanin mu da ku. Mun gode. Shirin nisan dare. Ba na so in rasa mutum ɗaya daga cikin kun fahimta ko? Yes sir. aini in muka sa abu a gaba haka yake, musamman kuma da irin ku wannan gaskiya ne. ba ma jin ai duk wanda baka so ka ba na so, ai duk wanda baka so wallahi ba na son sa. Shirin nisan dare ya tsaru ya ƙayatu da manya-manyan jarumai iri daban-daban. Za mu fara kawo muku wannan shirin daga ranar Laraba.
inda shirin zai ci gaba da zuwa muku a duk ranar Laraba da karfe 7 na dare. A YouTube channel ɗinmu mai suna Matashiya Films. Kada ku manta da danna subscribe. Shirin ka ji wani irin ka kauran tsami da yake tashi a wurin nan. Anya yan uwa kuna wanka? Haba ya Laure, kai wace irin halitta ce? Dole a ringa zuwa ana cika mana kofar gida mana. Da yawan ku ba gaisuwan ta aziya yake kawo ba, abinci kuke zuwa ku cinye mana. Kawo kawai. To ubanki kika yi wasa. Da, ashe fa uban mu daya. Haye, ga kina yan tsana. Magaji, fiye da shekara 15 kana fitsarin kwance. Abokanka da yan uwanka duk sun guje ka saboda warin fitsari. Kai jama'a, kun ji tsohuwa da kini bebin jaraba. Magaji. Za ka hana ɗanki rayuwa da mata ne? Kakki bani kunya mana tsohuwa. Ita fa uwar miji ba a iya mata. Idan mijin ke sa fitur mai zanta wallahi sai ya siya mata ta riga ta zama kishiya. Ai su uwar miji haka suke gashe gen iya yi. Ke, wai ke baki da kunya ne? Ki da wata, amma ba lauri ba. Wani ɗan banza ne na shiga da ruwan wanka na fito da shi ya shiga na. Ko ba so, abin aikin dinsi ɗaya ne. Sha. Ni yanzu ba wannan ba. Shiga ciki ki ɗauko min kayan kwalliya ki ne kwalliya mu fita. Kayan kwalliyar na uwarka ne? Ai na san ba za ki taɓa faɗin alkhairi a bakin ki ba. Dama a can ake samu kuɗin buhu. Me haka? Alhaji Tajo naira yayi. Ke wai murja kanki ɗaya kuwa? Ta nawa ka sha da take nuna maka kaina kashi daban-daban. Wai ga miki Laura na barin bashin ɗaukan fansa. Tajo, wato Dubai ya bata ni shi zaka dauko karuwa ka mata har ɗakin baccin ta? Wallahi maza ba ku da kirki ba ku da amana. Dama aure za ka yi ban sani ba. Kaman danyen shi ne ka kife ni ina rikewa ta mai mai salubewa ta can. Wannan maganar da take faɗa miki ba gaskiya bane. Ƙarya zan maka mai gari? Ƙawata Diji ba kake neman aurenta. Kai, namiji munafiki. To fitan min daga gida. Sakariyar banza kawai sha. A cikin gidana kuma har ban ɗaki na. A Iliya, ba za ka koran mun fasto ba. To ai daure ka hada da mun kai ba. Allah ya ji kanga. Koko, wurin ki na zo. Ina so mu yi magana. Me babai bari a baya? Gonakai nawa ya bari? Awaki nawa? Tumakai da kaji guda nawa ya bari a baya? Sannan sabon kuɗi nawa ya bari? Ke wace irin muguwar tabi a gare ki ne? Kamar ba wani mahaifinta ne irin su. Kukan banza kike yi ba sanin darajar mutuwar uban da kike kai ba. Wani ramin ja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a ku, ubana ne. Abin da ya mutu ya bari a baya nawo ne. kake wani gurnani? Hakan da kake yi ba shi zai sa a kunce ka daga nan wajen ba. Saboda laifukanka da kai suna da matukar yawa. Wannan daurin da aka maka shine zai shafe kurakuran da ka aikata. Gara ma ka daina wannan yunkurin. Ku kunce ni. Domin ina da muradin daukar fansa da nake so na yi, ni ma dole na yi. Idan fansa ce muradinka, to fa ba sai an kunce ka daga nan ba. Zan cire zuciyar kansa a jikin wani mutumin da ke rayuwa. Zan dasa ta a zuciyar wani wanda shi zai mai gurbin ka wajen daukar fansa. Idan ya samu ya yi nasara, kai ma sai hankalin ka ya kwanta. Amma maganar kunce ka shiga cikin bil'adama ba zai taba yiwuwa ba. Don haka yanzu na tura zuciyar kai zuwa daukar fansa.
domin samun cikar muradinka na tsawon shekaru kimanin 2000 da wani abu da suka dade a cikin zuciyarka. To jama'a, ayi kodmo! Ina bincike a kansa, kuma na tabbata a duk inda yake sai na binciko sa. Ta yaya kake ganin za ka yi nasara a kan wannan mutumin? Sam kada ka damu da wannan lissafin, in dai muna tare ni kuma zan tabbatar maka. Gashi dai ɗalibinta ne, amma haka take bala'in sansa. Shi kuma, ko ta ita baya yi wannan irin mugun hali ne. Dama na faɗa maka zoyun, duk inda kake zan binciko ka kuma tabbas sai na yi nasara a kanka. Duk wata fansa da muke so mu ɗauka tabbas sai mun ɗauka. Domin idan ma ba mu ɗauka ba za mu taɓa barin ka ji daɗin rayuwarka ba. Yanzu kam shawara ta rage ya naka. Ni ba na son tashin hankali. Kai ma ka watsar da komai kai tafiyarka. Idan kuma ka ƙi yadda, za ka ji ba daɗi. Ka yi haƙuri yanzu kam na yadda na yi kuskure. Na sallama ina neman afuwa. Wannan kuma wace ce da take shiga irin na zuwafin? Kai ya dai?
wannan jarumi ne. Gashi da ya suma amma ko faduwa kasa bai ba. Abin burgewa. Bari na bai kai ina kake ajiye kudaden naka ne? Gashi na taba koyi na ban ji komai bari ni sauri kafin wayancin su tashi. Ka yi hakuri, nurse ta ajiya kai a wajen. Amma to kai dama baka da ko sisi, shine kake zuwa irin wannan wajen? Ka daina zuwa irin wannan waje idan ka san baka da kuɗi. Shikenan tunda ban ɗaukan ma komai ba. To wai ma wannan yana jin abin da nake faɗa kuwa? Wannan kam san baya ma jina. Bari in baka wani abu. Ga wannan ka sa aljihunka. Ko za ka dan sai wani abu? Ni da gaskiya jarumtarka ta burge ni. Ka haɗu sosai. Amma to kaifa ya kaga irin salon nawa kai ma ya matuka burge ka? Ni a koda yaushe a Ankara nake. Gaba ɗaya ba kwa jin magana. Zuciya, ke ma kin san me kamu? Kawai ki zo mu tafi. Ba inda zan je, ku zo ku ja ni. Haba mana zoshe, ke san ba kya ganewa ne? A koda yaushe sai mun kafta kuma mu muke nasara, kawai ki zo mu tafi. Wancan lokacin daban da yanzu, ba za ku sake yin nasara a kaina ba. Haka ma za ki ce, to mu gwada mana sai mu gani. Wai mata kunna ana dole ne, ni ba na san shi, kuma bayan wannan ma ni gaba nake da ku. Kun baji me ta ce, me kuke jira? To ku ɗauko ta. Suso, ku yi mata kuje tunda ta bada kan yanzu za ku iya ɗaukan ta. Yanzu kama kin ji a jikinki kawai ki miƙo wuya. Waye wannan sushe? Daga gani wannan ba karamin mayaki ba ne. To wannan shi ma yaro na ne. Ka sani, idan har wannan yana tare da ni, to babu wanda ya sai taɓa koda bayana ne. Kun gane ko? Ku tattara ku matsan ku yi gaba na ba ku minti 2 kacal. Mike, tashi mu je. Wannan ma'aizancen banza ne, mutumin da muke nema sama da shekara 2 ka ce kuma ka gan shi amma ka kasa yin nasara a kansa, kuma har ka zo kana ban labarin rashin nasararka. San ba haka bane shugabana, mutumin ne yana da karfin tsiya ga jarumta, zan ma hukunci. Wayyo Allah, na tuba shugabana, amma uzuri na tuba. Wani tuba kuma zaka yanzu, lokacin tuba ai ya kare maka. Saura hukunci, kai hakuri. Ranka dade yana nan a cikin gari. Ina kan bibiyarsa kuma duk abin da yake akan idona yake yi. Ki ƙara mai da hankali. Idan kika yi kuskure ke ma irin hukuncin da za a yi miki kenan. Lallai ki dage domin tabbas ina so in ga an ga bayansa.
Sauka lafiya. Ga abin sha na musamman da na shirya mana domin mu sha. Tunda dama dan kai aka shirya wannan kayan shan ya kamata kai maka dan sha. Yin hakan zai sa ni ma dan ji daɗi. Gashi, karba ka sha ka dan ji sanyi kai ma. Kaga ko kai ne in ban sha ba za ka ji daɗi ba. Gaskiya to ka sha ni ma in ji daɗi. In dai ba wai baka yi da ni ba ne, to kawai ka sha. To, ka gani da ka sha kaga sai mu kara a tare ko? Yau to kaga ai hakan yayi. Gashi, karba ka sha. Ina cikin damuwa. Wani mummunan abu na aikata. Me? Daga nan garin ma, wani gari zan wuce domin ina so na manta da dukkanin abin da ya faru. Da gaske? To ta za ka manta? Ina jin wani iri. San ban ji daɗin abin da ka aikata ba. Kawai ka yi tafiyarka. Malama. Kada ka sake kirana da malama. Malama. Ka tsaya wajen. Malama. Kar ka sake kirana. Ka bace min da gani bana son sake ganin ka. Dama ba a gane mai yaudari. Na masa wayo na ɗauke na gudu, na mai wayo, na tana da wayo, ashe bai da wayo ƙarfin ne kawai babu wayo. Na yi masa wayo. Wannan kunshin me? Idan ma ki san wannan kunshin na shirme ne gara ki dauke kayanki. Bace daga nan wajen. Ka bari ka gani tukunna mana. Ka bude idanunka ka gani a hankali. Wai wannan da gaske ne? Kai da gaske ne fa? Wallahi ta gaske ce. Takwabin zinare? Takwabin manyan jarumai ne wannan. Dole shi din na musamman ne. Ya kai kika dauko mai kuma kika gudu. Kin san gangancin da kika yi kuwa? Dube ka wajen, dalla kauce. Ka siya kawai, ka ban kuɗi na. Ta yaya za a yi na sai wannan abun? Dukkanin wani abin da ya zama na da haɗari to babu hannuna a ciki. Saboda ni ba na yadda na ɗauki irin wannan gangancin haka. Kai, da gaske? Kai ne kake faɗa haka yau? Dama kana tsoron wani abu? Ki juya bayan ki gani. Yarinya ba wasa da irin wannan game abin nan ya zo. Barka da zuwa labai. Me kake bukata? Kawai dai ta zo ne. Da abin da ka gani ni babu ruwana. Wayyo!
kada ka damu, ba abin da zai same ta. Dan bacci kawai za ta yi. Na yi hakan ne saboda gudun asara, domin kuwa in aka mun barna ba zan ji daɗi ba. Ka ɗauki ta kawai ku tafi daga zarar ta yi bacci, idan ta farka shi kenan. Allah ya taimake ni. Na yi sa'a. Bari ka gani, in sama ma kaina sa'ada. Zoyu, jarumtarka tana matuƙar burge ni domin tana da ƙarko. Hakan ne yasa son kasancewa tare da kai, nake kuma son ka zon shan. San bana fatan wata ranar da za ta zo ta raba mu, da hakan gara mutuwata. Kai ma kuma na san kana da muradin hakan, ko ba haka ba ne? Amma sai dai akwai wasu mutanen da ba sa buƙatar hakan. Kar mu bar musu kofar da za su yi nasara. Yarinya kenan, kin yi sa'a mutumin nan mutumin kirki ne, ba da ban haka ba, hayya jala. Ya kuma na ga wannan? Ki manta kawai. Ya ne? Me yake kallo? Wannan shayin da ke gani, sawa yake a manta komai. Wai to me yasa ya bar wannan takobin? Kuma me yasa ya rabu da ni? Ya kamata in sani. He ki kwanta ki bacci, idan baccin ya sake ki sai ki je ki nemo shi. A nan ne za ki shina. To ina zan je neman nashi? Kada ki damu mutane da Allah. Ki kwanta baccin ya sake ki tukuna sai ki san yadda za ki yi. Ni da ya tausaya miki nema abin ya daga min hankali. Hakan ni ma ya sa na tausaya masa halin da yake ciki. Dalili kuwa ganin yadda yake tausaya miki dan kan ruwa ya taba ki yasa ni ma na ga lalle wannan mutumin kirki ne, da kin ci gidanku. Bari na taimaka wa kaina na samu na sha wannan shayin domin na manta da damuwa. Domin je da daddare na shiga damuwar da ban taba shiga ciki ba. Bayan ya dauke ki ya fita da ke ganin kina bacci kuma dan kan ruwan sama ya tashe ki, yasa mutumin nan ya haƙura ya tsaya akan har sai ruwan nan ya dauke. Jimana, ku higo ciki, domin wannan ruwan saman zai iya yi muku illa duka. Ku taho.
Wannan ganyen shayi yana rage wa mutum dukkanin wata damuwa. A yayin da mutum shiga damuwa idan ya sha, nan take zai iya mantawa da komai. Shi yasa ni ma na yunkura na dafa wannan ganyen shayin domin fita daga cikin damuwar da nake ciki. Domin kuwa idan ya yi wa kaina da yaƙi, tabbas na san ba zan taɓa kaiwa labari ba. Don daga ni har ke gaba ki da danginmu sai dai su zama tarihi. Yaji. Ka yi haƙuri. Ka sake dafa wani. Gashi, kin tashi ne? Ma me yasa ka tafi ka banni? Kai ba da karin shiru, ka bar wannan abin da kake kawai mu gwabza mu gani. Bacci kike yi, kuma ya kamata ki huta. Ga kuma ruwan sama, idan kika jike za ki ji ba daɗi. Kai malam kana ɓata mun lokaci ba. Duk da haka shine za ka tafi ka banni, na ji ba daɗi. Kai da kai fa nake yin magana. Kai mana shiru duk ka cika mana kunne. Sai cewa kake zuwa gwabza to tsoron kake ji taho a gwabza din. Taho mana. Ka tattaro fusata ka taho ni kuma in koya ma darasin da ba za ka taɓa mantawa ba. Ki zauna a nan. Koya mai darasi ka yi maganin shi. Dama ina son zaki taho saboda shegen san banzanki. To shine za ka yi min haka? Amma dai to da kafin ka ɗauko ni kafin na ɗauki ɗayan. Na zo ne mu tafi. Kin san wannan ministan yana da kuɗi masu tarin yawa. Ni ba bai kamata ka tafi da ni ba saboda ba na san shi. Ni gaskiya ko ka kyale ni ba zan je ba. Da gaske? Ke ma fa kin san na karbi kuɗi da yawa a gunsa. Ba zai taɓa yadda ba idan har ban kai mishi ke ba. A maimakon wannan satar da kike yi, to ki je can ki ci kuɗi mana. Za ki samu kuɗi a can. Sai ki duk abin da ke so ki. Wayyo Allah. Me yasa kika kasa ganewa ne? Malam, ga sunan zuwa. Kada ki damu, yanzu nan zan koya musu darasi. Yawa malam ka koya musu darasi, shi yasa nake son ka.
taimake ni domin shine malami na. Da Allah ki dana irin wannan kukan da ke mana. Ke baki san kukan ko ke baya miki bane? Ki kwantar da hankalin ki mana tawan. Ke ma kin san mutumin nan yana da tarin dukiya. Maimakon ki rinka zuwa satan gwalagwalai. Akan gwalagwalan ma za ki rinka bacci. Haba mana. Ki daina wannan fushin da kike yi. Yi murmushi. Ke ma kin san baki aure shi ba zai taba kyale mu ba iye? Ai to ni san bana san shi ne. Haba mana. Ki kwantar da hankali za ki so shi. Kuma ba a hankali ake bi ba yan mata. Idan ba ki amince ba, wayannan mutanen nashi ba za su daina bibiyar ki ba. Wata rana kuma idan bana kusa za a iya samun matsala. Su karan kansu yaran nashi dan kika aure shi a hankali, ke ma sun zama yaranki. Idan kuma ba haka ba, cakwake da zaki fuskanta, ke karan kanki ba za ki yi kidayawa ba. Ke ba za ki saki fuska ba. Ke murmushi. Ni gaskiya ba na san shi. Wayyo. Kin fi so ki ta guje-guje a titi kenan? Su suna bin ke kuma kina sata? To wace uwar za ki samu da haka? Oh, haka ne? To ko mutanensa ba za su taba kyale ki ba. Wayyo. Wai to ke me ke so a miki ne? Wai to ke kin fi so in bar ki nake je ki ta bin wancan mutumin a titi kuna yawo? Ni to san ban ga amfanin yin hakan bane. Malam. Me kuma zaki faɗa min? Ni ga baki ɗaya na kasa ganewa ban ga amfanin wannan mutumin ba. To shi din ne ya damu da ni kuma yana bani kulawa. Baya san wani abu ya taba ni. Ye? To kenan kin fi so in bar ki bi shi kenan? Wayyo. Mana. To ai shi kenan. Ki je ki din. Ki je wajen nasa. Na gode maka malam shi yasa nake son ka. Ke dalla kin ga idan har kina so ki tafi. To kawai ki tafi tun kafin ma in jiwon haɗa ido da ke. Idan kuma har kika sake na jiyo to ba za ki bi shi ba. Wai dama ta tafi ne? Yarinyar nan ba ta ji. Ko kuma ai sai ku fito. Ku fito mana. Gabaki ɗanmu ba za mu taɓa samun abin da muke so ba a gunta. Taswirar gasan fada ce ta fito? Lallai wayanda za su ji jiki suna da yawan gaske. Wa ya faɗa miki irin wannan gasar? Zakarin duniya ne suke yi. Ni yana da cikakken tabbaci a kanka. Idan har za ka yi babu wanda zai nasara a kanka. Ka shirya za mu je domin kai ma ka yi. Ba wannan bane a gabana. Ni kuma gaskiya ina so ka je ka yi. Za mu je ko? Don Allah ka yadda mu je. Idan ba za ka je ba kawai ma mu raba a nan wajen. Kai? Baba, ɗaki nake so in kama. To. Ni ma haka. Aha, babu ɗaki ɗaya ne rage gashi sai dai in shi zan baku. Sai dai inda shi din za ku yi amfani duka. Mantar, tawa kawai mu je. Kai, ina za ka? Ya guri mai gida. Kai mai kawo abinci zo ta nan wajen. Kuti mai lasi ji wannan matan me na ture ni. Bayan mu da shi muke tafiya tare za mu zauna. Ai ni ma haka a nan teburin zan zauna. Kuma tare za mu ci abinci da ku. Me kike wani kallo na haka? Kalle ni da kyau. Sannan ku me za ka muku? Kai mu zaka mana farfesun kifi da na kaza da kuma farfesun kwado da kayan masarufi masu rike ciki sosai. Ke wai sako bakin ki a wannan maganar. Kai ka da ji abin nan ce ma ka ko? Yi maza ka je ka kawo. Maza manta da wannan kai sauri ka je kawo. Kai kuma gaskiya ka kawo mana abin da ya dace ka kawo mana. Kai haba da Allah ki rabu da shi mana.
irin ku kun cika damuwa shi yasa kika dauko saurayinki. Yawa bari na cinye wannan na ƙarshen. Ki fara yin abin da ya kawo ki tukunna, idan ba haka ba za ki ci ba. Bari na bar miki kawai ke ki cinye, idan ma na cinye ke mai damu ki. Soyayyar gaskiya ita ce soyayyar da ke wahalarwa. Babu hatsarin da ya wuce a ce kana son mutum shi kuma baya son ka. Ko kuma ma a ce shi ma yana son ka amma kuma san baya nuna maka. Irin wannan tsananin yakan iya sawa mutum ya haɗi zuciya ya rasa ransa. Wani bincike nake yi. Wata yarinya na hango wacce take matukar son wani a cikin zuciyarta. A yayin da shi kuma san babu ita a gabansa ballantana ma a cikin zuciyar tasa, wanda a ƙarshe da ta gano hakan ne ya sanya ta rasa rayuwarta. Daga sannan ne shi kuma zuciyarsa ta cika da ladama, daga nan ya aikata ba daidai ba. Kina iya gane irin wannan abubuwan haka? To ni ma ki gwada nawa ni ma na da wani ba zuciyata. Na ji a zuciyata ke ma kina da wani wanda kike matukar so, wanda shi ma kuma kina da yana son ki amma sam ya ke bayyana. Kina so ki tabbatar? Kwarai da gaske, ni ma na son tabbatar da nawa gaskiya. Wayyo, shi ma daga ganin fuskar shi na so ya tabbatar da nashi. Duk da haka shi ma akwai son wata zuciyar shi da ya kasa bayyanawa. Dukan ku zan tabbatar muku. Shi ma haka? Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da ke. Kada ki damu bari mu fara yi yanzu. Mashirmatan banza. Ke jimana, yi maza ki biya ni kuɗi na. Ki kwantar da hankalinki, ai na riga da na sani, kin ce kina gama ki za biya ki. Amma kuma to ai duk da haka akwai abin da baki yi ba. Ki hakuri ki karɓi wannan. To ai shikenan kada ki damu, za mu sake gama wani waje ai. Amma zan faɗa miki gaskiya ki ba hankali da wannan mutumin, domin yana da wani irin yanayi. Ke, kalli dan kudin da kika bani fa gaskiya yayi kadan. Ke ma baki abin da ya kamata ba, ka sha tafiya ya bar mu ba. Ke kuti melesi. Ta saki diban mu wasu kudin fa. Kai. Bari na rage zafi da wannan. Wayyo Allah dadi. Lokaci ya sake dawowa na wasan kafce da muke yi. Kamar yadda kuka sani, dokokin wannan gasar suna nan kamar yacce suke. Kowa zai dangwali wannan jar tahodan ne ya rike a hannunsa. Yayin da ana cikin kaftawa duk wanda aka dangwala masa a goshinsa an yi nasara a kansa. Sa'an nan kuma doka ta biyu ita ce duk wanda ya bige wani abu ya faɗi ya bashi an yi nasara a kansa. Tashiya fasan jarumin nasara, zan yi nasara a kanki. Jome Chong Ching.
Ye! Wanda ya saba nasara ya yi nasara. To jama'a, a cikin ku da akwai wanda zai iya sake ja da shi. Duk wanda yake gani zai ja da ni to ina so in sani. Hannayensa kawai zai daga sannan ni kuma mu fito mu kafta. Hakan ne zai ƙara tabbatar min da cewar akwai jarumai a gabana. Idan kuma babu, to ina so ku sani ni kadai ne jarumi. Kuma babu wani wanda zai iya ja da ni a nan. Domin kuwa tabbas duk wanda ya fito zai sha ƙasa. Kuma ku sani a haka dan ma ita mace ce sa na batta haka. Gabaki ɗayan ku jama'a ina martaba kowa tare da tarin jinjina a gare ku. Ka duba wani irin shirman magana da wannan yake ta yi. Kana ku sa a ranku mai yin nasara ne kawai yake yin nasara. Yawa, ina so mu shirya shagali na musamman. Ya isa ka. Wannan ma ai jarumi ne. Ke kuma wace ce? Kina nufin mu san me muke yi bane? Ke za ki gaya mana abin da za mu yi? Ni ma babbar jaruma ce. Wacce a cikin kunnan duk wanda ce zai ja da ni to tabbas zai sha ƙasa ne. Har shi jarumin naku. Ki iya bakinki. Idan ba haka ba za ki dawo mamiyar ladama. Bayan nima kuma akwai wani jarumin da shi kaɗai ma ya ishe ku gabaki ɗayanku. Kai haƙuri shugaba ina neman mata afuwa ne. Don bata san wane ne kai ba shi sa take ta saka baki haka. Duda haka. Amma dai kun san ta yi ganganci babba. Wanda idan na ce zan ɗau mataki to tabbas za ta gane kuranta ne sosai. Jidda kake magana sai ka ce dattijan gaske. A shage min naka na iska ne. Ba a tsayar da gwani guda ɗaya sai idan babu wasu. Yin hakan ba adalci ba ne. Yanzu da a ce da kai da shi da matsayin wayannan mutanen kuke, aka yi muku irin wannan abun za ku fito ku ce an muku adalci ne? Duk wayannan mutanen ko yana so ya zama jarumin kansa, amma an tsorata su don ba a so a ba su damar gwadawa. Yau wato, a wannan wajen dukan ku za ku gane kuranku. Ka biyo mace tun daga sama, ta faɗa akan mata takala maimakon ka tausaya mata a hakan ka zalunce ta. Shi kuma wannan tsohon ya baka goyon baya. Duk wanda ya ban goyon baya nan ya daga hannunsa. Ya haƙuri labai, ka taho.
kuma ka tsaya nan, ka taho mu je mana. Wannan kuma me? Gashi nan ni dai kamar min da turare. Kadai ma ce da gaske turaren ne a ciki. Za ki gan shi kamar turare ne, amma ba turare ba ne. Sinadari ne da ke sa mutum ya manta kuskuren da ya aikata. Ke ya isa haka? Ai muna da kuɗi. Kuma siya muka zo za mu yi. 'Yan mata, idan ana wannan batun ba a yin batun kuɗi, batu ne na gaskiya. Ni ɗin nan wani na kashe. Kuma wanda ya kasance na so na fiye da komai. Wasa kake yi ne? Ba wasa nake yi ba, gaskiya nake faɗa. Ya aka yi ne? Ni ɗin nan na kashe wani, kuma wanda yake so na fiye da komai. Yanzu me abin yi? Ya zama min dole ne in tafi wannan garin. Domin a can ne kawai zan samu salama. To ni ma sai dai in bi ka. Aike kina da dangi kuma suna buƙatar ki. Ni kai nake buƙata. Ki yi haƙuri, ki koma gare su. Kai maka sauka lafiya, ina maka ban kwana. Barka dai. Menene kimanin tafiya daga nan zuwa garin Cinyun? Tafiyar kimanin sati guda ce, a doki kuma kwana 3. Ka sama min doki to. To shikenan, taho mu je. Ko kuma ka je rumfacciyar ka zauna ka jira ni.
ina ne? Shapo! Zuciya! Me ya faru? Ina mala yake da sauran mutanen gidan? Ni ma ban san da suka tafi ba, tun da ce mun tsaya nan kan na idan na fito. Ina mala din yayi? Mutanen wannan mutumin ne suka zo ga baki ɗayansu, suka ɗebe dukkanin mutanen gidan nan. Har da malam suka tafi da su kuma ban san inda suka tafi da su suka aje su ba. Na daji suna tambayar malam inda kike, malam ya ce musu bai sani ba. To fa shine suka tattara kowa. Kai kowa ya kodimo! Barka da isowa. Yawa barka. Taho mu je ciki. To. Barauniya! Kina tunanin zaki tsere mana ne bayan mu muka shirya komai? Shugaba, ta riga da ta ga komai. Shugabana, ya riga da ya je karɓi wannan kwalbar. Na tabbata yanzu haka ya riga da ya kama hanyar garin. Ni duk wannan bai dame ni ba, kawai dai bana so ya karasa cikin wannan garin a raye. Idan kuma ba haka ba ke ma za ki iya fuskantar kalubale. Domin ko irin abin da suka yi min ba zan taɓa mantawa ba. Ke malama kawai ki ba mu hanyar mu ce. Ba ruwanmu da kowa, shi kadai za mu kashe. In kuma kika matsa hannu ke ma zai shafe ki. Kin ji ko? Don mu aka abin da muka niyya ba ruwanmu da kowa. Mazaje ku taho kawai. Gaskiya ina godiya mai tarin yawa da wannan ceton rayuwar tawa da kika yi shugaba. Ba ni bace kai ka taimaki kanka da yin abin da ya kamata. Kai dan majalisa ne. Wannan haka ne muke bukata na baki. Al'umma za ka wa aiki. Ana ajiye ku ne a matsayin shugabanni domin ku rinka duba damuwar mutane ku magance musu. Don haka ka magance wa mutane damuwarsu, idan ba haka ba ni da kaina zan kashe ka. Kamar ya kenan kina ce wai zan ji tsoron ki ne? Barazanar ki bata yi aiki ba, kawai ki sha ruwa ki tashi. Ni ba a yi min barazana akan wata bukata. Ni na gama magana. Kai abin da na ce ko ka mutu ko kuma zaman gari ya gagare ka. Kuma ina so ka sani alkawari na bana sabawa, tabbas sai na cika. Abin da zai fi kawai karka bari a samu akasi. Idan kuma ka samu akasi abin da baka so ya faru zai faru. Ka ji ko?
Zoyo, ka san na neman ka gashi kuma yau mun haɗu. Ba zan fasa abin da na niyya ba, zaɓi ya rage naka. Da a ce ka gane tun farko, da baka fara ba, domin ba za ka ƙare ba. Na yadda kai na musamman ne. Na sallama. To shikenan, na rabu da kai. Dama ka san bana san damuwa. Ni ma tilasta min aka yi. Ba za su bar ka ba. To mu je. Ku rabu da shi. Ina da tabbacin duk wanda ya bi shi a cikin ku ba zai dawo a raye ba. Ku bar shi da yankan da yake jikin sama kawai ya isa. Zijin, ku ci gaba da bibiyar su. Duk yadda ake ciki ku sanar da ni.
zata ka tafi ba za ka dawo ba. Amma me yasa ka dawo? Saboda ke na fasa na dawo. Ba zan iya barin ki ba. Na ga ke ma kin damu da ni. Ni ma kuma na damu da ke. In dai haka ne to ina ka baro kwalbar? A wani gari ne da na je. Idan har abin da ka faɗa gaskiya ne to wannan kwalbar tana da muhimmanci sosai. Akan me yasa zaka bata ka tawo? Ya kamata mu je mu ɗauko ta. Ki bari kawai. Guba ce mai ƙarfin gaske wacce ke ƙona jinin jikin mutum, wacce a halin da ake ciki yanzu daga ni har kai ta ratsa mu, ba za ta taba bar mu rayu ba. Ko me za mu yi? Ba zan bari hakan ya faru ba. Ni da kai mun zama ɗaya, domin mun riga da mun yi aure. Ta ranar da ka fara min magana, na sa a raina kai za ka zama mijina. Malama! Malama! Da ni da kai mun riga da mun zama ɗaya, gashi kuba ta gama ratsa ni. Kowa ya san ina son ka, amma na kasa gane kanka. Na yi kuskure a baya, ba zan bari in sake ba. Zan zuke miki dukkanin dafan ciki. Ni ma zan so hakan idan zai yiwu, domin ina so in yi rayuwa tare da kai. Za ku same su ne a yayin da suka kasance su biyu a tare kamar haka. Zancen zai ciyo kai kuma za ka kasance a daidai wannan wajen. Idan ku gama zagaye su a daidai wannan lokacin, ke kuma sarauniyar lallabe sai ki fito ki bayyana a daidai wannan wajen. Daga sannan ne za ku samu ku yi nasara a kansu su zama tarihi. Nima kuma daga sannan muradi na zai cika. Ga sunan. Kada wanda ya sake ya hau nan wajen. Ku tsaya daga nan wajen. Kana tunanin wannan umarnin naka a wannan lokacin zai yi wani tasiri ne? Mun riga da mun sani kai kadai ne wanda ya rage jarumi a wannan karnin da muke ciki. Hakan ya sa tun ranar da na fara ganin ka ya tabbatar min da cewa kai ne wanda muke nema. Kaga kuwa ai dole mai shiri ta yace za mu yi nasara a kanka. Gashi nan ka ja mu wannan yarinyar ma da take tare da kai, ko da yake na riga da na san ita ce ta kawo kanta gare ka. Karbi da ni kawai ka ji da su. Haka ne. Dakarun musu riga da sun gama zagaye ko ina ta nan wajen. Ni san wannan bai dame ni ba.
sai dai in ban yi niyya ba. Malam ka mana shiru. Duk wani karfinka da wata dabararka da kake ji da shi zo sha yanzu babu, domin mun riga da mun ci karfinka da gubar da ke jikin takobin nan. Kai ne kake tunanin wata guba, amma ban da ni. Ba za su bari mu rayu ba. Kai dai dukkanin wanda za ku rayu da shi ba a so ku rayu tare. Wannan shi ne mafarin da ya sa muka zama ma'aurata. A wace ranar da muka fara haɗuwa, ka amince ka yi haƙuri da raba mu da aka yi, amma ni ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Kaji, ina jiranka a mahaɗa, domin na riga da na shaku da kai. Ba zan iya rayuwa ba idan ba kai. Na yi zama da kai mai ɗebe kewa, wanda babu wanda zai so ya rabu da shi. Tun daga ranar da muka rabu kuwa har na iso gida ba na jin daɗin zuciyata saboda mun rabu. Allah ya sa kai ma haka ne. Da zarar an zo wannan matakin ne, to fa za mu iya ganewa za mu iya nasara akan shi ko ba za mu iya ba. Domin gaskiya yaron jarumi ne, jarumin gaske.
Shirin nisan dare. Ba na so in rasa mutum ɗaya daga cikin kun fahimta ko? Ya sa. ainihin in muka sa abu a gaba haka yake musamman kuma da irin wannan gaskiya ne ba ma jin ai duk wanda baka so ka ba na so ai duk wanda baka so wallahi ba na san sa Shirin nisan dare ya tsaru ya ƙayatu da manya-manyan jarumai iri daban-daban. Za mu fara kawo muku wannan shirin daga ranar Laraba. Inda shirin zai ci gaba da zuwa muku a duk ranar Laraba da karfe 7 na dare. A YouTube channel ɗinmu mai suna Matashiya Films. Kada ku manta da danna subscribe. Shirin jami'in ya faɗa mana cewa kamar gawa kika jefar a ba kama bace mijina na kashe kuma na ɗauki gawar shi
na jefar a ruwa. Mijin ke kashe? Waye shi? Abdulaziz Muhammad Sharif. Bai kyauta muke ba. Ki sake gina wata sabuwar rayuwa. Hasina ce ta turo min sako yanzu. Wai tana bayan tsofaffin kafofin nan masaka. Tana buƙatar taimakon mu. Ina ta yi? Ina ta yi na ce ma? Rufai da ƙanwata ce. Ni kuma matata ce. Ko ka fi ni iko da ita ne? Gaskiya ne. Ansar, dan Allah fita ka bar gidan nan. Ba zan fita ba. Na zo maka wani na ƙarshe idan ka sake min irin wannan ko na kashe ka. Dan naga dama zan iya sa bindiga na harbe ka ko kuma naga dama an kulle ka har abada a manta da rayuwarka. Illa bai lafi ne nayi. Abdulaziz! Bana son kowa ya raɓe ka. Saboda raina na ɓaci. Kin bar gidan nan. Gaba za ki. Daga yau sai yau. Ka yi maganganu masu kyau, masu daɗin ji, cewan ina adalci, kuma ya kamata a yi adalci. Ina so in kawar da wacce yarinya da ta zama min karangaren bakin tulu. Watan ba kai hali irin na 'ya'yan sarakuna ba masu girman kai. Abzabtarwa ko wulakanta bawa ko cin mutuncin ɗan adam ranka daɗe ba shine mulki ba. Tausayi da share kukan wanda ya kawo kuka gurinka ranka daɗe shi yasa al'umma kai ma suke girmama ka. Amma ba wai azabtarwa ko yadda ita ta ɗauka ba. Bayan Allah ya ce walaƙada karamna bani adam ya ita za ta wulakanta wannan biyawar Allah ranka daɗe ta wulakantar ta azabtar ba tare da gaira da dalili ba. Saboda haka yanzu za ka ji an kulle ihu mata a gidan nan yau Allah ya zai mutu. Akwai labari da dama-damansa. 100% kai ka san tafi ta daraja. Ranka dade haka ne. Kana da daraja amma yan tafi ta tsarkakekke zuciya. Ranka dade abin da ta yi ita ma bata kyauta ba. Idan ƙarya nake in mutu. Ka balla wuya. Kwana biyun nan kana watsa mu garwashi a jikina. Saboda ka haɗe da wancan shashashen baiwar. Karki sake ce mata shashasha. Tambaya kuma sai cibi ya zama ɗani. Zan ki daɗe wannan ita ce ciwon idanki a cikin gidan nan. Kun ga ana mabuba sallan gawa. Zan ka daɗe. Sallan gawa. Mutuwa baƙuwa ce a wajen ku. Allah ruwa ko ɗan kaɗan ɗan jika makoshi na ki taimake ni. Baba ni ma baiwa ce kuma gidan da nake an kore ni. Karki sake ce mata shashasha. Saboda Allah bai halicci banza ba sai dai wanda ya banzatar da kansa. Baki san duk abin da kike yi numfashinki ne kawai. Ban san shiga da fitan shi ba amma komai da ke wallahi na sani. Baba ta haka ne zan yi. Wani dole ne me yake damun ki? Ya zaki ce min dole? Gajiya ce. Shi sarki Nuhu kainuwa ne da shan Allah. Allah ya bar makansa sun abin da ya yi a wurin nan.